efficient backup of distribution of transitional support package to beneficiaries, including the IDPs, host communities, returnees, and most vulnerable people of the site. The intervention is meant to increase and improve access to basic necessary kits for stabilization and restore immediate access to product access to restore means of livelihoods. Under this transitional support, we are reaching out to 8,960 beneficiaries in 8 frontline local government areas of Gujba, Bulani, Fika, Potispoon, Damatu, Tarumwa, Gaidam, and Yunusari. I wish to express our appreciation and profound gratitude to Mr. President and Commander-in-Chief, and Mr. Muhammad Buhari, DCFR, and indeed the federal government and the World Bank for supporting the implementation of the Multi-Sector Crisis Reform Project, MCRP, in Yobe State. Sami muna tabar tatalan arziki saboda guje-guje na Boko Haram da sauransu aka ja tallafa mutane da abin da ya amfane su an san cewa lokacin na kwan da gobara sun hadu abuwa da dama sun faru shi da aka ce wannan kaya ne na masarufi wanda kowa zai iya amfana da shi sai tallafa da shi wannan kayan amfanin gona an yi ne saboda kowa ya kokari ya gaya zai ya samu ya ciyar da kansa ya ciyar da iyalansa ya ciyar da wani ma saboda tattalin arzikin ya riga ya lalace abinci ma yana da wahala so ana fata dai yanda aka same shi za a amfana da shi yanda ya kamata shine manufar wannan abu kowa ya zuciya ya tabbatar cewa yayi dogaro da kansa shine abu yayi saboda haka zo nan kyan ba ku kyauta ne ba wani da ba ne ma wani ba da abu wanda ya kare shi za a sayar da duk abin da ya kamata ya fadi Allah ya kare mu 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 Allah ya kare mu
Gila, aduh, mati. Gila, aduh, mati.